Wani saurayi ne mai suna Bello yana son wata yarinya mai suna Hauwa. To a yayin da suke tsaka da soyayyar nasu, ita Hauwa tana da wani burgu wanda yake ɗauke mata hankali. Wanda a yayin da in Bello ya kira Hauwa suna waya, Hauwa ta ce masa za ta yi aiki ko suna tare da 'yan uwanta, ta kashe mata waya, ta kashe masa waya. Alhalin kuma wannan burgun ne yake ɗauke mata hankali. In ta kira shi wani sa'in tana ce masa ba network ba network. To rana ɗaya sai Bello ya ce yau dai sai ya tabbatar da maganar da Hauwa take faɗa mishi na ba network gaskiya ne ko yaya. Ya tafi kasuwa ya siyi wani sabuwan layin waya, yana da wata tsohuwar waya sai ya ɗora layin akan wannan waya sai ya ɓoye namban ya kira ta. Ita kuma Hauwa tana kallon kira sai ta ɗaga ta ce hello baby, dama na daɗe ina jiran kiranka. Bello cikin tattausar murya sai ya ce baby ai ni sabon saurayi ne wanda na kira ki ne akan mu gaisa, na ji daddadar murya irin taki. Shikenan ta bushe da dariya ta ce masa ni fa ba 'yar yawo bane, amma idan kana so ka san ni ta kamata ka zo kofar gidanmu domin mu ga juna. Shi kwa Bello ya ce to shikenan ni zan zo insha Allah, ina son ki wallahi sosai har cikin raina. Da daddare Bello kwatsam sai ya ɗauki wannan tsohuwar wayan tashi sai ya kira Rukayya Hauwa. Sai ya ce yaya dai Hauwa, gobe fa ina so mu haɗu saboda ina so mu ɗan fita. Shikenan buɗan bakin ta ce kai Bello ni fa gobe bani da lokaci saboda ina so na je gidan wata anti na sauka. Bello kuma ya ɗan yi shiru ya ce to shikenan Allah ya kai ki lafiya. Shikenan da washe gari ta yi sai ya ɗauki waya biyu da wannan tsohuwar wayan tasa da kuma sabuwar wayansa wanda ya kira Hauwa da ita. Shikenan sai ya tafi wajen, sai ya hango ta a zaune tana Hauwa tana jiransa ya zo shi domin ta ga wannan sabon saurayin nata. Can shikenan sai wayar ta fara ringi, kir ya kira ta, ta ɗauka da fara'a. Buɗan bakin ta ce ina ka shiga ne, na daɗe ina zaune ina jiran ka. Shi kuma juya yana kallanta da murmushi yake cewa gani nan baby. Shikenan Rukayya ta kalle shi da mamaki da firkita ta ce inna lillahi, ashe kai ne? Bello ya ce mana dama so nake naga ina da gaskiya ne ko kuma dai kin fi soyayya da Sabo. Shikenan ta kasa magana, kawai tana kallon Bello dai tana sumbatu. Shikenan shi kuma Bello kawai daga kai ya ce to shikenan ba damuwa, gobe kin ga idan na kira ki ki ce mun network din ne. Shikenan daga nan kuma ita kuma ta gane kuskurenta. Bello yana son ta tsakani da Allah ne. Shi kuma Bello duk wannan abin da ya faru bai bata masa rai ba ko da kaɗan, saboda shi yana son ta tsakani da Allah ne. Shikenan Rukayya dai ita ta ji kunya ta dawo gida, shine take samun sistanta take ba ta labarin yadda aka yi kaza gashi ya kamata mu tsaya mu san abin da ya kamata mu yi, mu nemi maza na gari kaza. Wai ita ne Rukayya da take faɗa haka. Ita ta je ta kunya ya wani ɗinta. Shi kuma Bello bai rike ta a zuciya ba saboda ya san halin mata, ya san kaɗan daga cikin halin mata, saboda shi yana son Rukayya ko da a ce ta yaudare shi ba zai iya barinta ba. To hakan yana miƙa wani darasi ne a rayuwa. Ya kamata a ce idan za ka so mace ka so ta tsakani da Allah, ka so ta kuma zuciya ɗaya. Ita ma ya kamata a ce idan za ki so namiji ki so shi tsakanin da Allah, ki so shi ne zuciya ɗaya. Mu haɗe a wani labarin da ku, wanda bai mana subscribing kana idan na halaman ƙararrawa daga saran mun ɗora sabo insha Allah dai sanar da ku. Mun gode.